Allah ya taimake ka dai tunda ka dawo sai yau Allah ya nuna ma ka haito ka ga gari. Ni fa babban abin da ke bata min rai shine ya na siya gida a GRA da ya kamata a ce ina hutawa na gudan hayaniya da wasu abubuwa ninga jin kukan yara da yara na yawo ko ina haduwa da yaran Hausawa. To ai ran kai da ɗayan duwa muna ɗayan masu gadi. Tunda ka san dama ai gidan dama mutum biyu a ciki. Da mai gida da mai gadi tunda mu ma kwaso iyalanmu mu kai ba zama ku kai ba Alhaji ko kai shekarar ka biyu ba ka garin ga. Ko da wa kai dama iyali biyu kaka cewa ka ci da iyalin kaka ci da iyalin mai gadi. To wannan ba daidai bane gaskiya. Abin da zai faru police dog zan samu a zo a aje a gida duk wasu masu gadi gaskiya dole a koyo su dole mu zauna mu yi meeting ba zai yiwu ba. To Alhaji in an ce duk a sai mu police dog ai bai bude gate. Mu haka ne fa. A dai hankuri da mu haka nan ne wani abu na sai mu dinga dauko mata guda mu bar guda can kauye. Wai yanzu kana nufin mata biyu gare ka ni ne nake da gidan ma mace ɗaya nake da ita sai kai kake da mata biyu? A to ran kai dade ai ni kaɗan na tunda mai gadin makwabtan mu mata uku gare da 17 a gidan nan da ka gani. Ba ka ganin gidan kamar Islamiya kaga wasu na shiga wasu na hita. Allah dai shi ƙara sutura. Ta hankuri Alhaji. Haba ku ta haihuwa yadda ko ga dama.